Shekara 40 ba amsa masa ba.
dukkan abin da za a faɗa na kissa daga annabawa ba abin da zaka tabbatar sai abin da Qur'ani ya tabbatar ko abin da nassin Qur'ani ne da ce ya tabbatar iya ka san sani na babu wata aya ta Qur'ani da ta nuna ko wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk ya tabbatar da wannan kissa sai a tabbace shi in ya kawo dalili mai karfi a karba in ba haka ba ya kyale masa kissa wannan ke cewa da Allah ina son karin bayani dangane da halittar sama a cikin waɗannan ayoyi da ke cikin suratul fussilat qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada har yazwa wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin har yazwa fa qadahunna sawa'a samawati fi yawmayni abinda ayoyin suke cewa qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wato sun ana kalubalantar kafirai ubangiji ta halarci da su shin za ku rinka kafircewa ku kafircewa wanda ya halicci kasa fi yawmaini allazi khalaqa al-ardha fi yawmaini wanda ya halicci kasa cikin kwanaki biyu wata ja'aluna lahu andada ku zo kuna sa masa kishiyoyi zalika rabbul alamin wanda ya halicci kasa faɗin cikin kwanaki biyu shine Allah ubangijin halittu waja'ala fiha rawasiya min fawqiha ubangiji ta'ala shine ya sanya duwatsu a cikin kasa din daga samanta wa baraka fiha ya sanya albarkatu a cikinta masu yawa ya sanya zinari da azurfa da dukkan waɗansu albarkatun kasa a gargashin kasa din wa qaddara fiha aqwata ya kaddara irin abin da ya kamata kasa ta samar na amfanin gona fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin cikin kwanaki guda hudu mabiya juna ga dukkan wani wanda yake son an sa masa fitawarsa game da yanayin halittar kasa summa stawa ila as-sama' wa hiya dukhan fa qala laha wal ardu itiya taw'an aw karhan qalat ataina ta'in sannan ubangiji ta'ala kuma ya daidaita zuwa ga sama ma'ana ya nufaci sama kuma ya halicce ta da sama ɗan da kasa ubangiji ta'ala ya musu umarni kan cewa su zama masu ɗa'a a gare shi fa qadahunna sab'a samawatin fi yawmayni sai ya mayar da sammai ɗin nan guda bakwai ya kammala halittarsu ya daidaita halittarsu fi yawmayni cikin kwanaki guda biyu wa auha fi kulli sama'in amra ye wahayi kowace sama ye mata umarni na irin abin da ya kamata ta yi wa zayyana sama'a dunya bi masabiha wa hifza Allah ya ce muka kawata saman duniya da fitilu su ne taurari wa hifzan da kuma wani tsari na musamman tauraro irin masu aman wuta da aljanu da ke kokarin sato maganganun malaika dalika takdirul azizul alim wato wannan shi ne kaddarawar al-aziz magwayi mai karfin iko sannan kuma al-alim wanda yake masani to idan muka duba gaba ɗaya zamu kwanaki nawa muka samu a zahiri zamu ga takwas wala innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni da kwana biyu wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ili dana a mutu hudu idan gurin kuma fa qadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa huwa fi kulli sama'in amra to idan aka ce halittar sama da kasa da abin da ke cikin su cikin kwanaki ta fasajiyar wannan ayoyi ya zami da ayoyin da suka nuna cewa fi sitati ayyamin inna rabbakum allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh to a gaskiya nan gurin makwana shi da ne wata fal da Allah ce kula yadda kula takfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni kaga biyu ne an gane wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha sannan kuma halittar abin da ke cikin albarkatun kasa gaba daya
sanya duwatsu a cikin ta albarkatun da aka binne a cikin ta da kaddara amfanin da za ta samar da amfanin gona da sauro sai ce fi arba'ati ayyam yana nufin idan an hada ta biyun farko ya zama nan kenan wato halittar ta kwana biyu sanya duwatsu a cikin ta da albarkatu kuma shi kuma cikin kwana nawa shi ma biyu idan aka hada ya zama me arba'ati ayyam min sawa'at kwanaki huɗu cikcik lissa'ili to can wurin da aka ce ba kaza hunna saba saba wani wannan ana maganar halittar bakwai halittar samman bakwai kuma da dare ta su kuma kwana biyu idan hada da wannan hudun ya zama nawa shida ya zama mai cikar wa da fadin sa in rabbakum allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa ala al'arsh wannan kitabu me yasa aka yawaita maimaita kisar annabi Musa da Fir'auna a cikin alqur'ani cewa me yasa bai kamata kai wannan tambayar ba dan yanzu da ni da kai da kowa ba wanda ya san me yasa tunda ba mu ne muka bi mai ta ba ubangiji ta yi ta a irin wannan abin da malamai suke kokarin kalatowa meye hikima mana darasin da za a iya dauka daga ciki to wannan kuma hikimomi na cewa saboda hikimar kaza Allah ya yi kaza saboda hikimar kaza Allah ya yi kaza ko dai hikima ta zanto mansusa nasi ne furta ta yi kawo ta kamar yadda Allah ya faɗi hikimar halittar dan Adam cewa hikimar halittar sa shine me bauta wa makhluqatul jinna wal insa illa liya'budun kaga hikima din mansusa ce kamar yadda Allah halitta hikimar halittar sama da kasa litana mu anna Allah ala kulli shay'in qadirun mu anna Allah kada hata bi kulli shay'in ilm kaga kamar yadda ya faɗi hikimar saukar da alqur'ani liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab da wannan hikimomi ne mansusa amma duk abin da bai nasanta ba ya zanto hikima mustanbata hikima mustanbata kuma galibi malami suna cewa kar mutum ya kankan ba tunda ba nasi ne ya tabbatar ba idan ka ce hikimar da ta sa aka maimaita kaza cikin qur'ani idan kaza to yanzu da gurin kana tabbatar mana wani ilimi da ba a iya samun sa sai daga wanda ya maimaita din shine Allah sai dai abin da ya kamata shine kai ladabin zance ka ce me yiwuwa daga cikin hikimomin da suka sa aka maimaita wannan kila saboda kaza kila saboda kaza kila saboda kaza ka ga nan kowa ya san kila kace kuma ka faɗa abin nan naka ɗaya ne daga cikin hikimomin sauran baka sani ba to wannan ya iya zama karfi amma ka nasanta hikimar to wannan ba abin nan bane da haka ni ba zan iya faɗa maka hikimar da ta sa ka maimaita ba dan ban san ta ban ganta cikin nassi na Qur'ani ko hadisi ba wallahi an gane ku amma darussa da za a yi ɗauka cikin kisar wannan kuma suna da yawa cikin kisar annabi Musa da Fir'auna musamman galibi mutane wato su ga yadda aka gwara tsakanin karfin mulki da karfin hujja daga ƙarshe kuma wace nasara hujja ce ta nasara akan mulki sannan kuma mu gane cewa duk mulki dai a cikin dai tarihin mamallaka lallai Fir'auna na cikin masu babban mulki a bakarsa da wuya ba bayan nan kuma a samu mai mulki irin nashi a to da karfin mulkinsa da komai ƙarshe mulkin nasu bai zaura masa da komai ba yayin da ya dogara da mulkinsa da haka masu mulki ne yanzu su mai su shafa a kansu wato alashin ruwan albarka da sauran darussa masu yawan gaske da mutum zai iya dauka da kuma duk karfin mulkinsa su masu imani bai sa sun ji tsoron sa ba sun tsaya akan imaninsu wanda wannan darasi ne da ake bukatar a yi zuwa ɗauke shi kada ya kasance malami da yake da masaniya game da Qur'ani da hadisi da siran annabi gwagwarmayar annabawa ya kasance wani mutum mai mulkin da kila an bashi wa'adi shekara hudu ko shekara biyar ya maka barazana da kujerar mulki ko barazana ka duk shirme ne wani kar ya yi maka farjinin da za ka kasa faɗa masa gaskiya tilas ka faɗa masa gaskiya sai dai idan za ka faɗa gaskiya kai ka faɗe ta ta hanyoyin da Allah ya tsara maka faɗa udu ila sabil rabbika bil hikmati muna maimaita wannan dan saboda kaucewa barna guda barna ta farko rashin faɗin gaskiya kaga barna ce barna ta biyu faɗin gaskiya amma da zage-zage kaga wanda ita ma barna ce wanda suke iya hana a karɓi gaskiya ka faɗi gaskiya amma kar ka zage kowa kar ka ci mutuncin kowa kar ka wulakanta da kowa a'a ga yadda gaskiya take Qur'ani da hadisi ya ɗan uwa ya kamata ku rabu da kaza ku yi kaza ya ɗan uwa kaza ya saba Qur'ani kaza ya saba hadisi a tabbatar kaza da kaza ne duka in ka ka kausa harshe ga mutum to shi ma ya faɗa musulunci bakar magana wannan babu limbi din kan kafa su samu sashi me kuma zaka zaka sissirta masa amma sako yake an san shi da sako ba san shi da fitowa da fada musulunci ba kar magana ba sai ka kiran shi da hikima har Allah ya sa fahimci gaskiya wala Allah mai mulki ne ko mai dukiya ne wannan kuma yake cewa gaskiyar zance
me gaskiyar zancen da ake cewa wani gawar Fir'auna har yanzu tana a kasar Egypt. Haka ne idan ka je gidajen tarihi na kasar Misra za a buɗe maka gawarsa tana cikin wani akwato a ciki a birnin Al-Kahira. Ubangiji dama ya ce wal yawmu najjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, za mu tsamar da kai da gangan jikinka, ta yi da gangan jikin ba zume da shi cikin ruwa ya lalace ba, za a fito da shi don ya zanto aya ga wanda zai biyo bayansa. To kaga aya ga wanda zai biyo bayansa din nan ba wanda sai iyakacin zamanin sai Allah, an gane ku? Kuma dan Allah ya tsare gawar Fir'auna ya faɗi hikimar da ta sa ya tsare ta, shi ne mi litakuna liman khalfaka aya, don ya zanto gargaɗi da wa'azi ga wanda zai biyo bayansa. Ba wai an tsare gawar bane ba ta lalace ba, tana da daraja. Allah na iya tsare gawar kafiri ko da kafiri ba da daraja saboda wata hikima da ya ga dama kamar wannan da muka gani yau, an gane? Kuma Allah madaukakin sarki na iya rada daga gawar mumuni ga ta ya tayi kashi kaca, wannan ba shi ke nuna kuma ba da hikima ko ba da daraja a wajen Allah, an gane? Ma'aunin dai shi ne mai mutum ya rayu a kai lokacin rayuwarsa na imani da kuma aiki na gari, shi ne ma'aunin da ake kula da shi. Karin bayani kan kisar tashin kan nan dangantakar tashin kiyama da kasar Sham, me karin bayani? An ce maka annabi ya ce wal hunaka ba da bayanin ba da bayanin nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bayani ba bayanin annabi, annabi ya tabbatar cikin hadisi daga kasar Sham ne za a tashi kiyama. Hadisin yana cikin Abu Dawud, yana cikin Nasa'i, Dawud tafsir da sauran littafan sunna. Na fara kawo maka Abu Dawud don ba dan mai cewa waɗanda suke alfa min hadisi kan bazuru, to hadisi ne ga tace ta kowace fuska cewa za a tashi kiyama daga kasar Sham, wannan daga cikin falalar kasar Sham cewa za a tashi kiyama daga can, yana daga cikin falalar ta kuma Allah sai mata al-ardul mubaraka, kasa mai albarka, kamar yadda muka karanta ayoyin da suka nuna, kuma ta zanto wurin hijiran annabawa, kuma ta zanto annabi an kai shi can wurin kafin a tafi da shi mi'raji zuwa ga sama. Saboda haka ganin damar Allah ne ya aiwatar da abin da yake, amma ba a tambaye shi dan me, la yas'alu amma yaf'alu wa huwa yas'alu, dan shi Allah fa'alu lima yurid, ba a tambaye shi dan me yasa kai kaza, shi ne zai tambaye mutane me yasa ba ku yi kaza ko ku yi kaza. Wanda yace meye bayanin wannan ayar, wallazina ittakhadhu masjidan dhiraran kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman harraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Wannan aya tana cikin suratul tauba, tana maganar kan waɗansu mutane da suka gina masallaci don cutarwa, sun gina masallaci don cutar da musulunci, waɗansu ne daga cikin munafukai, kun san munafukai ko dama su ne masu imanin baka amma a zuci ba su da imani, yayin da duk suka zo wurin musulmi za su ce mun yi imani, amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma Allah da kansa ya ce wa ma hum bi mu'minin, yaudara su. To sai suka so su yi wa annabi ta'addanci, sai suka gina masallaci suka ce annabi zo ya buɗe musu, suka zaɓi zaratan sojoji suka sa a ciki dan annabi ya zo ya musu ta'addanci, ya ji lokacin da annabi zai tafi yakin Tabuk, sai musu alƙawarin in ya dawo zai zo buɗe musu, dan yanzu zai tafi yakin Tabuk. A wajen dawowa Ubangiji Ta'ala ya masa wahayi ya sanar da shi irin kullallar da kullu a wannan masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura waɗansu sahabbai suka je suka kai ɗauki suka rusa masallacin suka kona shi. To shi ne Allah ke ba da labarin waɗannan mutanen, su ne waɗanda suka riƙi masallaci ziraran don cutarwa, wa kufran da kuma kafirci, wa tafriqan bainal mu'minin da ƙoƙarin raba mummunai, wato annabi na sallah a wani wuri su kuma suna sallah a wani wurinsu daban, wa irsadan liman haraba Allah, kuma suka mayar da masallacin ya zanto cibiya ga dukkan wanda ya yaƙi Allah wa rasulahu da manzansa min qabl tun da. Amma zaka ji wala yahlifunna, zaka ji suna yin rantsuwa, in aradna illa al-husna, ba abinda muka da fata face wato kyautata al'amura, wallahu yashhadu innahu lakadibun, Allah kuma ya san ƙarya suke. Shi ne Allah ya ce da manzon Allah la takum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwan khairun amman assasa bunyanahu ala bunyanihi wa ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. La yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum wallahu alimun hakim. Wannan su ne cikin ayoyin da suka yi magana da wannan, duk sun sauka lokaci guda aka hana annabi yin sallah a ciki, karshe kuma annabi tura aka je aka rusa wannan wuri, kuma daga nan wurin malamai suka dauki cewa dukkan wata cibiya da aka san an gina ta ne dan fasadi, ashe rusa ta yana da kyau, suka dauki ka'ida ta uquba maliya, wanda Ibn Taymiyyah ke cewa ana kasa ta gida uku, ita uquba maliya
hukuma ta dukiya ta azir da ake ta fuskar dukiya shine ko dai a jirkita abin ta dayir ke an gane ku ko adala ta shiga bade a rusa shi ko kuma a kwace shi a bayar da shi ga wani inda za a iya canja abu kamar mutum ya yi labule ko zanen gado sai ya hoton mutum a ciki wanda hoton kuma shari'a ta ki ko ya hoton barewa a ciki kaga shari'a ta ki to dama annabi ya ce shi ba wani abu ne ba hoto sai kai da haka idan an yi hoto kuke son ku lalata shi don saboda shari'a ta hana sai ku yanke ka to sai aka yi zanen gado mai kyau amma ba hoton barewa a ciki me za ka yi ka lalata wannan abin da shari'a ta hana shi ne game ka yanke ka to kaga idan ka yanke kan kaga zai tashi daga zanen gado daga nan gudun sai dai ko sauran kuma kamar yadda shi fulo ya zama fulon duka guda biyu to kaga na hukuma ce amma ba ta hanyar kwace abin ko ta hanyar lalata shi ba sai ta hanyar mai taghayyiruhu min halin ila halin ana yin wannan hukumar yana daga cikin bukin wanda ake so masu mulki su dauka inda a cikin su dabbaka shari'ar musulunci a banka sa akwai kuma hukuma ta a rusa abin gaba daya kamar yadda annabi ya tura aka rusa wannan masallacin an gane ku kamar yadda kuma lokacin da haramcin giya ya sauka aka je aka lullusa masaki-masaki na giya da tukwane da tulunan giya din da randa ta giya ai kaga da ya isa a zubar da giyar kawai a wanke kwanukan a ci gaba da mai amfani da su amma sai annabi ya ce ai mai a rusa gaba daya aka farko sa aka rusa gaba daya to kaga ana iya yin wannan hukumar a wani lokaci idan ta kama sannan ana iya yin hukuma ta kwace abin daga hannun mutum kamar yadda Abdullahi dan Umar ya kasance idan mutum ya yi sata a cikin wurin da ba hirzi ba sai ya kallafa mutum cewa ya kawo rubin abin da ya sata so ai kun san sata a hirzi idan ka je cikin gidan mutum ka bude daki ka bude akwati ka dauki kudi ka mai da kama kai yake maka hannu zaka wasariku wasarika dan wannan abu ne a hirzin sa idan ka samu mota a gareji ka dauke ta idan aka kama kai yake maka hannu zaka amma mota a masallaci kaga ba a hirzi take ba sai mutum ya sata to duk da ba za a yanke masa hannu ba an ta da duka kuba shine Umar dan Abdulaziz ce sai a lissafa kudin motar gida biyu an sai motar naira 200,000 sai ya kawo naira 100,000 ko dai ya kawo 200,000 da rike motar ko ya kawo motar da 200,000 to wannan 200,000 da ya kawo sai a bayar ma mota motar sa 200,000 kuma a rubuta ta kawo sadaka ta sabbi da an gane ku kamar da annabi ya ce wanda duk yake bayar da zakka to za mu kwace ta da karfi sannan kuma da me da rabin dukiyar sa inna mu'akhizuha wa shatara mali wanda aka ce yi zakka yake idan hukuma ta zo da karfi sai ta kasa kudin naira da wani yake da su a yana da kudi naira kada to nawa ne zakka sau an bayar da kashi ɗaya cikin 40 sai kuma a tafi rabin dukiyar sa a raba talaka sarka kashi bila kyalin da rabi saboda ya zanto ta aziri kar nan gaba wani ya sake cewa ba zai bar zakka ba gobe wani zai ce ba zai bar da shekara ta yi za ka jana cewa gata hatta lana a kusa hawa ta tsara mali sai je da ko a sa masa tara ya je ta kawo a duk shekara ya kawo kada ta'ziri ne wannan ba haddi ba ne ta'ziri ne ta'ziri kuma kamar da kuka sani ko ba su a buɗe take ta'ziri shi ne ɗaukan wani mataki da zai hana faruwar barna kan wani laifin da shari'a ba ta saukar da haddi a kansa ba to irin wannan duk abin da ijtihadin ya kai alkali ko shugaba ya ɗauki mataki a kai shi kenan ko da ta gama kisa ne an gane akan abin da shari'a ba ta riga ta saukar da doka a kai wannan yake cewa da larabci ya rubuto yana neman in yafe masa saboda da kafin ya fara zuwa wannan majalisi yana jin malaman bid'a suna faɗin kaza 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 game da abin da ya shafe ne to ya sha zagi na riba iyaka
daga an ta da tsinewa babu gida. Sai wata rana sai ya zo wajen darasi sau ɗaya sau biyu, kuma sai Ubangiji ya taimake shi kamar yadda yake cewa yanzu kan ya rabu da tariƙa yana tare da littafin Allah da sunnar Annabi. Muna maka murna akan haka, Ubangiji ya dawo da mu kan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne abin da kowane musulmi ya kamata ya rabu da tariƙa, ya koma littafin Allah da sunnar Annabi. Kowane musulmi matakar yana so ya yi lafiyayyen musulunci to ya rabu da tariƙa. Na saboda ita tariƙa kishiyar sunna ce. Abin da yasa za ka gane haka, ka samu dukkan shehin tariƙa da ke garin nan, ka ce da shi ni ba zan yi izala ba kuma ba na wahabiya, ba ni da abin da ke jin tsoro ba, ba ruwa na da abubakar guri da muwatta na Imam Malik, ga kuma Qur'ani. Waɗannan sun ke da duk abin da suke ciki da kowace samun Allah ne, kuma duk abin da aka ce mun addini ne zan duba cikin nan in gani ina kuma. Kuma ga ahalari na ga ikimawai na ga ikiya ta hasuwa musu kuma ina karanta ba. Waɗannan kaɗai ba zan ƙara komai a kai, amma kuma ba da izala ba ne, ba zama da izala ba, kuma ba zana da wahabi. Wannan kawai zan rika, ba ruwana da kowace dariƙa sai dariƙar Annabi. Wallahi tallahi malam tarika ba zai zara ke ba. To me yasa yake yarda da kai dan yana san Annabi ko da zo dikar Annabi? Inda yana da tabbacin tarika daidai ne da abin da Annabi yake, to zai damu. To amma dan Wahabiya da kake zargi ko dai zara da kake zargi shi sai ce ya yarda kai haka din. Ya nuna shi ma yana son abin da Allah ke so, abin da manzo Allah ke so. To kai kuma da aka ce zo a rabu da komai a koma Allah ya ce Annabi ya ce. Ke kowa ya ji jewa ko ake ji guda ai jewa kowa ya ji jewa duk shi ne wa mun koma nan duk kawai jewa duk shi ne manzo Allah domin kowa da shi yana da mutanen sa a wani kasane da babban dukkan duniya wani jewa kuma nan daga magana da zuwa wani wani jewa mutanen sa daga Al-Qahira zuwa wani daga Libya wani daga Morocco da sauransu wani daga Kauna wani daga Yanani amma da duk wani duniya wa ma arsalna ka illa amma ba zai da wannan ba duk mai hankali kuma wannan tunanin ne kamata ne. To idan an cewa da jikan Annabi ne, to sai na rabu da jikan da kama kakan da yalan jinai shi ma jikan kona da rai ne kamata ya ji haukina ba yi in ko har wanda jikan ya ji haukina ya nuna abin da yake kai kishiyar na kakan sa ne. To a lokacin nan dangantu su zo da kakan su fara da amfani wata dole amfani ne amma in yana tabbata abin da yake kai daidai da kakan sa ne mai damuwa kuma wannan shi ne tsarin suna bambanci tsakanin da'awa ta suna da da'awa ta bid'o'i. Ita da'awa ta suna ba ta dangantuwa zuwa ga kowa kan da ya ce magana, duk wani wanda ya shahara da ita